Ƙalubale na da dama. Da farko da na fara shigowa, kusan zan ce kan mutum ya samu gurbi ya tsaya da kafarsa, wannan shine wahala na farko. To amma kuma idan kana da ƙoƙarin yin aiki da kuma jajircewa, to insha Allah ba zai zo ma da matsala ba. To hakan dai na dinga ƙoƙari har na samu wannan matsayi na kaina. To bayan wannan kuma abu na biyu, zaka so a ce a matsayinka na wanda ke ci masana'antar kai ma kana shirya naka na shirin naka na kanka. To akwai ƙasashe da dama da kuma wasu gurare kakan iya samu ko banki su baka rancen kuɗi ko dai ka samu kuɗi daga wani guri ka yi. To amma mu a nan a lokacin ba haka bane, sai dai ka amfani da kuɗaɗenka na kanka. Hakan yasa na rika ajiya, ana kira na aiki na samu kuɗi ba ka gaba ɗaya zan kashe wani rika ajiya, da hakan dai na tara har na kafa kamfani na mai suna FKD na fara. Akwai matsala lokacin ta kamar 'yan kasuwa, yanayin yadda ake kasuwanci, za a karɓi fim ɗinka zai kasuwa da sauransu, amma sai a tsawo wajen tsawon wata 8, 10 ko makamantan haka ana tsitsinka maka kuɗin kafin a baka. So kaga in baka da jajircewa, ba kowa bane zai iya tattali har ya kasance ka ƙare wani fim ɗin bayan wannan. To alfanu gaskiya yana da dama. A na farko tukunna, a matsayinka na ɗan adam, duk lokacin da ka shiga harkar fim, musamman in a ce kai jarumi ne, akwai wani abu da kake koya a rayuwa. Dan kan makaranta ce, yau ka fito a likita, gobe a police, jibi barawo, gata mutumin kirki da sauransu. To wannan daman, wannan yana baka dama ka shiga kowane gurbi, ka ga ya rayuwar likita yake, yana jin daɗin rayuwarsa, a'a ga wahalhalun da yake sha in ya haɗu da mara lafiya, ga irin ƙalubalen da ke gabansa da sauransu. Ka karanci rayuwarsa, gobe ka sake ganin kanka a wani fannin. To wannan yana ba mutum dama ya goge a rayuwa, saboda ka karanci abubuwa da yawa, ka san yadda abubuwa da yawa suke. Eto babu fina-finan Hausa wanda za mu ce daga nan Kannywood, amma akwai fina-finan Hausa wadda wasu 'yan Kannywood suna ciki sun hau. Sai dai kuma kamar yanzu kamfani na akwai fim already wanda ke kan Netflix, 0 Hour, wanda kuma da wani native media da kamfani da suka yi haɗaka suka yi wannan fim ɗin, yana kan Netflix. Baya ga shi yanzu haka akwai fim ɗin wanda Netflix ɗin yana hannunsu suna dubawa. Bayan ni kuma akwai wasu daga cikin abokan sana'ata wadda na san kamar Hafiz Bello, su Rama Sadau, duk akwai films wanda sun yi, kuma burinsu shine su kai wannan fim ɗin Netflix ɗin. Wasu ma fim ɗin yana hannun Netflix yanzu suna duba shi.